Ya ɗan zamani. Ya Hafsat. Na Alhassan ne. Alhassan gashi. Da san samu in same ta harkan nan ya wuce in bar ta har kai ma za ka ji ka kosa ni ba na so wani ya ganta kallo ɗaya ta mina har hanta aboki zanin same ta ko za a saka na kan kanta ko da labarin zai canja. Shi kenan je ka ina nan ne ka dawo za mu yi safanni dan Fatima mata ne meri a wilkola dan da jimi ne ni rabanta da ni tun ramonte na gaya mata we meet on Sunday tomorrow gobe Valentine Day that is why she call me this day. Abokai ni ma na yi gamo wata baby kyakkyawa na gano scared approach and she said no yarinya mai tallan nono na aure ta zan sha nono abokai karfa ku ce min no harkan nan sai kun jefa hannu try my best ga min cimma Pura, esta es tu. A kula fa na ganta da antinta na ce mata ne zan aure ta ta ce wai ba ta kaunata a ranar rai ya salwanta na bi ta na ƙara sanar da ita ta ce min wai in kyale ta tana da aboki mai son ta furen da alamu ka ji wuta. Ai baba ka ji batuna ni Fatima so ta kama ni ta ce na bata waya na ni ta shiga layin safanni na ji jiki na hada gumi ai fayar tamkar ba ni ta duba za ta ga safanni Khadija Aisha Umari ka bata kawai ai zaka iya in ta duba to sai ta yi yaran na san kai baka karya aboki ai zan sha kunya Kamar ta kawai ai za ka iya maza dai mu kan mun juya bismillah abincin haddamiya zan auri Khadija barrakiya. Pobre guys Ha ha ha.